DJ Ali mai ganga buga mini sautin waƙar nan. Ɗangare da mazan mu na Aljeri haske yaro aina can. Haske yaro sai ga mai zamani uban mai layar nan. Ayya malam babaka ne ba kuma zaki ba kura ne ba aya. Allah gatan bawa ne bawa gatan aiki ne aya. Haske yaro kai daban cikin gayin mu na Aljeri. Allah ya maka shi kenan babu ka ko malam ba. Haske yaro dan taka gaban suka juya waya ne. Masoyan haske warjati magautan haske to mankas. Kowa ya iya to ya huta na faɗi mane ke kai sabon. Allah ne sannan kuma bawa ne. Haske yaro yaro haske baban yaro haske yaran kirki haske dan albarka majiyan ka fadawanka Allah ya baka su ganka dole su barka karshen masadi da malan na san me wuce kunya Allah ya samu wallahi to su shan aikin ne. Haske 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 maganin duhu dai haske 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 yaro haske baban yaro ko kuma kakan yaro ga mota ga tuki ga sautin ga waƙar. Haske yaro dan albarka gayin Aljeri haske yaro ba taranka in matan Aljeri haske yaro na rubanka gayen da gaye ne to akwai ɗan sharri ne. Ku kalli kalar surar shi ku kalli kalar takon shi ku kalli kalar tafiyar shi ku kalli kalar tsarin shi ku kalli kalar kayan shi kalar gashin shi Allah ya washi suna gani suna kallo hasken ka zai bullo kurkunkum na gansu wajen kwallo wani da dan kirki ne wani ko dan sharri ne kaka kara kaka kana ganin su ka bar su kai na ce karyar su idan Allah ya fi su Allah ya waka karyar dan yaro baiwa ya waka Allah ya tade ka la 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 la. San wani ne aiki maza na daji su ko mata a bar su da girki tafiya dai za ta tafi tsarin bana za ya tafi da milibin saki kujiya Allah ya ba mu Allah zai kai mu haske yaro da faɗi mana mai waƙar a zamna kurum.